Sadakin balarabiya shine almaharu. Kalmar almaharu a larabce tana nufin sadaki. To mu je gaba. Almar'atu lirrajuli nafsun li nafsin. Maimaita. Almar'atu lirrajuli nafsun li nafsin. Mace shine almar'atu. Mace lirrajuli ga namiji matsayinta nafsun bi nafsin. Rai ne da rai. Wato zamantakewa ce ta ruhi, wato rai da rai shine abin da ake dubawa. La mata'un lisharihi, ba abin sayarwa bane ga mai saya. Mata'un shine abin kayan sayarwa. La mata'un ba kayan sayarwa bane lisharihi ga mai sayansa. Famaharuha as-sahihu, sadakinta ingantacce, wato ingantaccen sadakin mace, laisa hadha alladhi ta'khudhuhu, laisa hadha alladhi ta'khudhuhu, ba shine wannan da take karban shi ba, qabla an tuhmala ila darihi, kafin a kaita zuwa gidan shi. Anan ana so a ce ba yawan kuɗin da aka biya na sadakin mace a lokacin aurenta shi ke nuna darajarta ba. Sai ci gaba da cewa walakinnahu alladhi tajiduhu minhu, sai dai ingantaccen sadaki shine wanda take samu a wajen mijinta ba da an tuhmala ila darihi, bayan an kaita zuwa gidansa, ba wadda aka bayar kafin a kaita ba. Maharuha a taƙaice dai sadakinta mu'amalatuha, iya mu'amalarta, iya zamantakewarta da wadda take tare da shi. Ta'khudhuhu minhu yawman fa yawman, to wannan mu'amalar shi zai sa ta dinga samun alheri a wajen mijinta yawman, rana fa yawman, rana bayan rana. A koda yaushe tana cikin alheri, tana cikin yalwa, tana cikin jin daɗi. Amma dhalika as-sadaqu min adh-dhahabi wal fidda. Maimaita. Amma dhalika as-sadaqu min adh-dhahabi wal fidda. Amma wancan sadakin na zinare da azurfa da ake bayar da shi, fa huwa sadaqul arusi ad-dakhila. Galibi sadaki ne na amarya wacce ke shigowa cikin gida alal jismi, don kyan jikinta aka biya ta wannan sadaki ɗin, la alal nafsi, ba don kimar ran da take da shi ba. Afala tara hadhihi al-ghaliya, shin baka gani irin wannan wacce aka biya sadakinta mai tsada shine al-ghaliya, qad takuna arusal yawm, za ta iya kasancewa yau amarya ce, wa mutallaqatil ghad, kuma gobe sakakkiya ce, an sake ta. Saboda dama abin da aka lura da shi shine kyanta, ba kyawawan halayenta ba. Kuma mun san da cewa kyawawan halaye su ke sa zamantakewa ta yi ƙarko, ba yawan sadaki da ake biya ba kafin aure. Ya kamata mu yi nazari akan haka. To idan an duba kyawawan ɗabi'u da kyawawan ɗabi'u, su ake kiransu nafsun li nafsin. Idan kuma an duba kyawawan ɗabi'u da kuma dukiya, to shi ake kiransa da suna jismun li nafsin. To galibin aure da ake yi mai tsada ana yin sa ne jismun li nafsin, wato ana ba da kuɗin aljihu domin a sai abu mai kyau, idan kuma aka gama amfana da shi sai a wullar da shi. Ina fata masu sauraro za su rubuta mana a comment section, nafsun li nafsin ne ko kuma jismun li nafsin. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Assalamu alaikum.